ake ce ma akwai salloli na nafila da ake ce ma zawatul asbab, waɗanda suke da ainihin dalilai, ko da an yi hani a kan yin sallan nafila a wannan lokacin, idan wani dalili ya afku to za a iya yin sallan nafila. Daga ciki ba a yin sallah nafila bayan sallar la'asar, amma yanzu sai wani dalili ya sanya mutum ya shiga masallaci yana da tsarki irin na sallah, ko ya yi ɗawafi a nan Ka'aba a wajen ɗaki daidai bayan sallar la'asar, kaga nan dalilai ne waɗanda za su sa shi ya yi sallar nafila. Hakanan kuma idan wani al'amari na sallar jana'iza ta kama to zai yi. To su waɗannan salloli na nafila ana ce masu masu dalilai. Hanin da ke da kwai yanzu dalilin da ya afku na sa a yi nafilan shi ya kore wancan hani, amma idan babu dalili bai yiwuwa ka shigo masallaci ana huɗuba, bai yiwuwa kana zaune a cikin masallaci ana huɗuba ka tashi ka yi nafila, amma idan ka shigo kamin ka zauna za ka aiwatar da nafila. Allah ya sa mu dace da ainihin